It's your boy, I'm Skido. Assalamu alaikum masu kallon da masu sauraron mu. A har kullun dai naku ne Ali Muhammad Adam, wanda kuka fi sani da Libo. Yau dai tutorial din mu zamu yi tutorial ne akan WhatsApp, wanda cewa idan turo ma message an goge to ya za a yi ka gani. An turo message kuma kai kana so ka gani. To dama yanzu abubuwan da aka ga mutum ya turo ma message to kuma sai ya zo kawai ya canza ra'ayi sai ya goge, to kai kuma wannan wanda ya goge kai fa shi kake so ka gani, kuma ka tambaye shi ya ki gaya maka. To abin da za a amfani shine mun sa mun nemo muku wani application wanda zai baka dama ko da a goge application ɗin in Allah ya yarda, in dai kai aiki da shi sakonninka da za su da. Application ɗin gashi nan shine notification history long. To ga da yanda yake nan, sai mu danna continue. Muka danna continue, I agree, ga nan I real understand and agree, waye dai gashi nan. Sai ya ce please wait, hear me next. Kawai sai mu ce mashi continue, sai mu tafi enable, sai mu ce mashi allow. Idan mun ce allow to gashi yanzu ya gama, ya riga da ya buɗe mana shi ga nan advancing history. To idan an goge message dai a cikin advancing history nan ne, nan kuma dai cikin settings ɗin shi ne ba za ka iya yin duk wani abu da kake so. Idan za ka canza mai kalo haka ya koma night ne. To yanzu dai bara mu shiga WhatsApp namu. To yanzu dai ga mu a cikin WhatsApp namu mun shigo. Bara mu gani, kaddara a ce wannan bara mu tura mashi da message haka, mun turo mai message. To yanzu ya turo mana message, ga dai shi nan mun ga ya turo mana message yayi. To bara a ce mu goge message din mu gani. To yanzu dai bara mu je, ma'ana mun goge, yanzu bara mu shiga ciki mu ga yanda abin yake. Ga notification nan, to gashi nan show main glue. Kun ga duk message ɗin da ya goge mu gashi nan, ga su nan duka na gansu. To yanda dai dama ake kenan. Mun gama cikin tutorial namu. Wanda suke sababbin shigowa su taimaka ku yi mana subscribe idan yanzu kai sabo ne. Idan kai tsoho ne a ciki, kai mana like, saboda like ɗin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ne. Saboda haka mun gode, sai anjima.